production. Ooh, na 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 na. Aïwa, wanted. I go by the name SK Mafia on the pure nana. Mr. President, where you are going? Mr. President, please Aruba. Mr. President, where you are going? Mr. President, please Aruba. Kena har yanzu ba labari kullun tunanin mu wahalan zai kare amma har yanzu muna ta fama da jiga gari Mr. President abubuwan ba labari waya zamu yi na koko ya gagare mu balle akin yi babu shi ma a garin mu shugabanni ba su kishi a gurin mu ku zo mi solve din matsalan da yana ta ishe mu mun je muna ta yin fada a tsakanin mu 3 years kun ce kuna ta bincike ne amma kun san mutane dai a rakice ne tun farkon mulki kuna ta wai a haƙuri ne Mr. President kalmomin a gafa cherry mun shiga halin aida ba ma tsammari ka gama karatu aikin yaya babu shine hey aikin yaya babu shine Mr. President where you are ne Mr. President please Aruba. Mr. President, where you are going? Mr. President, please Aruba. Da faruwa abinci bai ma samuwa suna wahalar rayuwa yaran suna ta mutuwa ya jira suke garuruwa hakki muke fita kullun domin mun samu na kullun kullun sai manage muna daura ciki keji daga ganin waye ka san dai mun gaji muna buƙatar agaji fatan mu ma dai mu je haji a dare hada rana fresh ka muke kauna talakawa suna rana umma huta please ki a jamofa zaki huta umma kora zan sai da wefa zaki shayi si umma wai ko ba refa zan sai miki mota Vespa ina neman kudi a isa fedar rana za a je ce umma inda rai akwai rana Mr. President where you are going ne Mr. President please Aruba Mr. President where you are going ne Mr. President please Aruba muna fama da Aruba, muna fama da yunwa Talakawa a rana, muna fama da yunwa Please Aruba